Assalamu alaikum jama'a mutane na, kamar yadda kuka sani da sunana Kincourt wanda aka fi sani da celebrity baba. Ina so in sanar da jama'a na ko in ce muku babas. Akwai wani sabon program da nake so in fara wanda nake so in koya muku yanda ake yin aski. Za ku dinga ganin askuna na irin su Hamisu Breaker, Ali Jita da kuma manyan celebrities da ake musu aski. Insha Allah a cikin program na zan koyar da askin dalla yanda ake. Shi wannan program ɗin kamar yadda nake faɗa muku zan ware kamar misalin kamar mutum 5 zuwa 6 wanda za mu dinga zauna da su muna yin abin in practice, kun gane ai. Amma shi gaba ɗaya zai kasance kan cikin sabon YouTube channel ɗin da na buɗe mai suna Kincourt. Gaskiya yana ba ku shawarwari, wannan aikin da zan fara gaskiya suna da matuƙar muhimmanci. Ko ba aski kake ba yana da kyau a ce ka kalla. Don zai taimaka maka idan kana da yaro ka iya yi mai aski da kanka ba tare wani zubin da ka kira wani ba, sai dai abin idan ya yi tsauri ko kuma kana so kai abu na daban shine zaka kira ni. Dan haka ku kasance da ni.